Ka mutu ba wallahi kina min banna sai na ci ubanki. Babu ruwana da gidan mu kike. Iyo yayin nisa baka da imani. Wallahi ga tare min. Gidan ubanki tun da ke ga ina dan ware in na buge ki abugan wallahi ubanki zance in ba gidan ga sai bayan kwana biyu don ubanki shege ya mu shirya mai wargi. Wallahi kan da ya yi miki don in kin matsa min ubanki zance babu ruwana. Ya shege kai. Na ce Allah baban ciyalon can. Wallahi mun kwanan tiyagalai. Na ce Allah ya yi min kuma wallahi ce na ci uba ne tun da ya wace min yawa. Yana kwana da wanga mugun can. Buro uba ba dole kai kwanan sanyi ba. Wacce ka saki matarka. Wallahi rashin mutunci ya yi mata. Wallahi ba ya mai haka nan ki wallahi na ya marin ki. Babu ruwa na wallahi ke ban ɗaki. Bulo ba wallahi ba ya muna ta nan. Ba ya muku haka nan. Kuma wallahi na yi kyau kuma na kasa ka wurin matan nan kuma wallahi in kai min buro bayan ba haka shi.